alaihi wasallam cewa makwabta suna da yawa amma a cikin su waye girman haƙƙi. Manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wannan wanda ga ɗakin ki ga nata ko ga bangon ɗakin ki ga nata ko ga shiyar ta ga taki, idan shiya an samu aka kai. Duk sanda ne magana shiya musamman in naga yan maza na gita ga ƴaƴana matasa ba zan wuce wurin ba sai nayi magana. ƴaƴana matasa muna fatar ku hiddo ƴaƴayenmu daga kangin da mu muka shiga ciki. Wata malama tana cewa duk a jera mu ƴan shaguna, to da Allah kar ku rika jera mu musurukan mu a ƴan shaguna. Fatan mu ku rika yi ma kowace mace abinda ake ce ma baiti, shine alal akalli ta zama tana da ɗaki da falo da ɗan urzab ɗaki ko naka ko na 'ya'yanta ko na baki da ɗan kewayenta da kicin. Ko ba su ji ke kin je wurin kin ji ana ji to ina ganin kila yanzu za a samu maslaha in an rike waccan kofa. Ni ina ganin rashin rike kofar ne. Sannan kuma ina roƙon da Allah waɗanda ke da haƙƙin tado injin din nan su tado. An tada an kunna su AC din to ku tambayi principal inda suna da ƙarin irin wannan fankai sai a ƙara, musamman dan in su malamin suka zo su ma suna da buƙatar iskan nan sama. To da masu jin zahi da sauransu duk muna fata a saurara, za a samu sauki yanzu an tada injin. Ina magana wadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce makwabcin da yake kusa da kai. Shi yasa nike amfani da wannan ni kuma wurin saka mamu ban haɗu sunan ba a cikin makwabta ta kusan ma. A takaicen takaicewa ina son in kira mu zuwa ga cewa manzo sallallahu alaihi wasallam wurin nuna girman kima da darajar makwabci sai da ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kima da darajar makwabci ga makwabci yace hurmatul jari alal jari ka hurmatu ummihi. Kimar da darajar da girman darajar makwabci ga makwabcin shi kamar darajar mahaifiyarka ne. Naka in kin san darajar ina ko baba ko mama ta gida sai muga kina kimantawa da darata makwabta, kuma kimantawa da darata makwabtan nan za ta faro ne daga nan cikin gidanku. Ke kuma yar uwata uwa yaya ina kiran ki ga cewa ki ji tsoron Allah, kar ki haramta ma 'ya'yanki rahama a duniya, ki haramta musu rahama a lahira. Dan da ko dan tasha ne, ina ce dan tasha kun san abin da nake mini ba dan kamasho ba. Da ko da ba dan kirki bane yana defending mahaifiyar shi, bari a ce in dan kirki kika haifa. Dan wanda kike so shi yake so, wanda kike girmamawa shi yake girmamawa, wanda kike daratawa shi yake daratawa, wanda kike mutuntawa shi yake mutuntawa. Daga in kika zidda mutuncin abokiyar zamanki to ba zai ga mutuncinta ba, ba kuma zai so 'ya'yanta ba. Kin ga tun sannan kin ja layin yanke zumunta, kenan kin ja layin rahama te nesa da ku, ko da kun samu ta duniya sai dai a matsayin istidraji. Ku dan taba ta lala mai kamar sake, in an isa lahira a gane matsala. Ke mai sabon Allah tun wurin rabuwar shi da duniya yake gane inda za shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu nema ma kan mu sauki da rangwami. Allah ya mana jagora. Yan uwa musulmi, kaɗan kenan dangane da makwabtaka, kaɗan kenan dangane da makwabtaka. Sai mu gangara a zuwa ga ɗabi'a, mu gangara zuwa ga ɗabi'a, hudda da ainihin ɗabi'un da muke hudda da mutane da kuma waɗanda muke mu'amala da kan dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. Yanzu ga munan da su babban kamanni da matsakaita ƙannena da 'yan matasa 'ya'ya da jikoki 'yan mata, dukanmu a cikin tsari da hijabi. Amma kar ki je ki tari kila fiye da rabin wannan taron idan za shi wurin biki, wanda ni ban san irin abin da muka ɗauki biki ba a yau, wanda na sha yi mamu tambaya kuma amsa ta ƙwara ɗaya ce: aure ibada ne. Ansa shi ne aure ibada ce. Idan ibada ce me yasa take shan bamban daga gari zuwa gari, daga gida zuwa gida, daga unguwa zuwa unguwa, daga al'umma zuwa al'umma?
bukukuwan Hausa tintini an rasa inda za a saka su, don za ki gansu wasu bukukuwan kiristanci, wasu in ana yi yahudanci, wasu in ana yi maguzanci, ƙauyanci, birnanci, gashi nan dai. Biki na ƙasar Hausa a yau ba a iya yi mashi mahalli a masaka. Allah ne ya kawo agaji da gudunmuwa ta taimakon shi, ya ba ɗiyarki miji ko ya ba ɗanki mata. A wannan lokacin da ake daɗewa matasa ba su samu yadda za su yi ba, balle su ce su yi aure. A wannan lokacin da in kika tare hanyar WTC da duk sauran makarantu kika 'yan mata na ɗirarowa, za ki san cewa lallai akwai taimakon Ubangiji ga wadda diyarta ta samu miji a wannan iskan mai kadawa. Amma sai ki tadda maimakon godiya ga Allah a irin wannan fagen sai su ci gaba da tsokanar Allah faɗa wajen tsawon kwana 7, kuma sun san sun yi kaɗa, sun yi yanzu, sun san sun yi kaɗa kuma sun yi yanzu da kotu. Sai ki tadda cewa duk wani lungu na yadda za a yi a saba ma Allah subhanahu ta'ala shi ake bincike a wurin wannan harkar bikin. To dangane da harkar biki ba komi zan magana a kan shi ba, face ainihin matan biki da 'yan matan suke face shiga da matan biki da 'yan matan biki suke yi. Don saboda yin nisanmu da makaranta, wata baiwar Allah ana magana hijabi sai ta ce ita ta ɗauka minen cikin ɗabi'un Hausawa ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To abin da nake son kawai in to ba albarkacin baki na akan shi shine ki sani yadda Allah subhanahu wataala ya ce ai sallah ai azumi cikin alkur'ani mai girma, haka Allah subhanahu wataala yayi umarnin mata su suturta jikinsu, mata su yi sutura ga jikinsu, su sanya hijabi. Har sai da Allah subhanahu wataala ya magana dalla yana cewa ya kai annabi sallallahu alaihi wasallam, ka gaya ma matanka, ka gaya ma 'ya'yanka, ka gaya ma matan muminai. Don haka mara hijabi in mun ganta tambari ta dora ma kanta cewa ita kan ba cikin muminai take ba, ita ba cikin muminai take ba. Ina fatan mun gane. Idan da ciki take da ta yarda da dokar Allah ta cewa a suturta jiki. Haka shedan kuma duk sanda aka ce ga abu za a yi don Allah sai ya kawo kuma wani abubuwan kala kuma sai a biye mashi. Hijabi sai kin samu yadi mai faɗi kuma mai kauri, ban ce maki sai kin ɗinke ya zama a baya ba. Lafaya kikai da shi, gyale kikai da shi ya zama dai mai faɗi kuma mai kaurin saƙa wanda zai iya rihe ki, ya rihe kwalliyarki duka, kwalliyarki ta halitta, dirin bayanki, ainihin shef ɗin jikinki, ainihin tudun gabanki da sauran makamantansu zuwa kuma kwalliyar da kika yi ta zananki, 'yan hannunki da sarƙaki da ɗan kunnanki da abin da ya kama da shi. Yana daga cikin sharɗan shi kai ya kasance tufa alfarma. Haka in kin sa lafaya har yanzu baki sanya lafaya, ina ce lafaya kin ɗauko lafaya mai kwalliya, lafaya les ta 5,000, wata ta 3,000, wata ta 50,000, wata ta 500 ma za ta sa saboda ta isa. Har yanzu ba hijabi kika yi ba, kwalliya dai kika yi mu gani. Wata suna ɗaukar after dress ta ishe ta sutura, wanda idan ta cika sharuɗan sai mu ce ta isa. Shine ta kasance mai hwaɗi, duk inda zaki muskuta ba a ganin ainihin yadda kike muskutawai. Ta kasance ba ta da kwalliya. 'Yan Najeriya duk inda ake sanya lafaya, ake sanya after dress a yi mamu show da ita, a inda ake saida ta zaki dadda cike take da kwalliya, daga gaban da har kasanta da su hannuwanta da abin da ya kama da haka. Sharadin hijabi kar ya zama shi kanshi kwalliya ne, kai ya zama yana da kwalliya. Na haka tuntuni nake fatan mu koya ma duk masu sai da yadudduka su daina ɗauko mu yadudduka masu roɗi-roɗi. Filan yadi ake sawa, yadin da ba shi da wani zane. Ina fata an gane. Allah ya mana jagora, ya kasance ba ya da turare. Na haka mace ba ta shawa turare, tana lillika turare dai a wuraren da za a hana ta yi tsami ko tewari. Wannan kenan, wannan dangane da ubangijinmu ne. In kin ki sa hijabi baki ma kowa laifi ba sai ubangijin da ya halicce ki. Shi ko Allah subhanahu wataala ya ce ya ba da dama ne, amma fa akwai ranar da zai kama mutum.
dan da duk Allah ya ce ki kwana lahira in kwana lahira ran nan duniya mu ta tashi komai muke cin ta da tinki sai mun batta. Ina fatan mun gane. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai mu koma ga ɗabi'u na huɗa da mutane wanda su ma sun ba da gudunmawa. Ka kumanta gaban maganar mu shine muna da arziki Najeriya, me yasa muka samu shamaki tsakaninmu da arzikin Najeriya? Me yasa arzikin Najeriya ya tuwa ga 'yan Najeriya? Ga su masu lissafi kullum in suka buga su ce maki da za a ba da miliyan 1 ga duk yawan 'yan Najeriya a bayan kwana 7, wasu su ce maki ma a din rana za ta iya isa. Me yasa ko 10,000 ba ta iso maki kullum ko a wata? Ina fata an gane. Da haka dalilan muke bi mu gyara. Mun faro daga magana ba mu son 'yan uwanmu da alkhairi, shi yasa sai Allah ya rike alkhairin duka. Muka gangaro ga maganar zumunci wanda ita ta kusa gab da kai, wanda kuka hada jini ga kuma kasancewa ku dukkan ku musulmi. Muka gangaro ga maganar makwabtaka, to yanzu sai muka gangaro ga maganar ɗabi'ar da muke hudda da mutane, wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya sha tabbatar da cewa an tambaye shi wata rana ya ce albirru husnul khuluq. Idan ana magana da'a sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ai da'a ita ce kyakkyawar ɗabi'a. Ina matan aure da Allah ga da'a, a daina sayan maganin da'a mai sa kansa. Mata, yaran mata, a daina sayan maganin da'a, a yi da'a a huta. Mata, a daina neman kayace-kayacen da'a, a rika zumunci da kuɗin sayan maganin da'a, a yi da'a a huta. Albirru shine mi husnul khuluq. Abinda ake ce ma da'a kyakkyawar ɗabi'a. Ki rike ta ki gani gidan, kowa ke gidan sai Allah ya ɗora ki samanta. Ai nan dai kike so ko? Shi mai gidan sai ya bi. In dai da'a zaki, in dai zaki da'a kuma sai ki tadda an haɗe an ji daɗi a duniya a kuma haɗe a ji daɗi a lahira. Yar uwa musulma, idan aka koma lahira kuma a wani ingantaccen hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min shay'in asqalu alal minzani min khuluqil hasan. Baki da wani abin da ya kai girman kyakkyawar ɗabi'a, girman nauyin kyakkyawar ɗabi'a akan ma'auni idan an je lahira. Alqur'ani ya tabbatar mamu da cewa fa amma man saqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiya. Waɗanda ma'aunansu na lahira suka yi nauyi ɓangaren aiki na lada, to waɗannan su ke cikin rayuwa yardadda. In kina neman 'yan aljanna su ne. To sai ga albishir daga manzon rahama, bakin da baya ƙarya, wanda in yayi magana ba komai bane in huwa illa wahayu yuha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tabbatar mamu da babban murya cewa mi babu abin da ya kai nauyin kyakkyawar ɗabi'a akan ma'auni idan an je lahira. Mun gane da wannan? Da haka don Allah yan uwa musulmi mu daina jahiltar lahira, mu zama har muna yin sakauci ga abin da zai ba mu damar dacewa idan an je lahirai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa yana daga cikin wurare masu hadarin gaskiya, masu tashin hankali da bala'i cikakke idan an je lahira, sanda ka iso da kayanka na nauyi ga ma'auni na adalci za a auna maka kayanka. To sai aka ce miki ga abin da zai kara ma wannan ma'aunin nauyi, wanda shine kubutaki ma'auninki na dada yayi nauyi. Tunda waje ɗaya gudar aya sai ta ce wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Amma wanda ma'aunan shi na lada suka yi sakwat ba nauyi, to wannan uwar shi ita ce wuta hawiya. Wani malami yana cewa uwar dan wuta in ta rungume shi narkewa yake kaman kin sa cin gama wuta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya za a yi mutum ya zama uwar shi ita ce hawiya idan ma'aunin shi na lada babu komai? To manzo sallallahu alaihi wasallam ya nema mu talla, ya nema mu kuwa, ya nema mu sanarwa da cewa baki da abin da ya kai girman ladar kyakkyawan ɗabi'a akan ma'auni. Don haka wanda duk ya gyara cikin sani yake, wanda ya ɓata ma ya sani yake kayan shi. Idan kin tashi a matsayinki ta wadda ta yadda da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kin amince gabas da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa ba mai sa a yi ko a bari sai Allah. To ki kokari ki bi dokar Allah wurin mu'amala ga baki dayanta.
tashin farko idan zaki magana ki rika faɗin alkhairi. Tashin farko idan zaki magana ki rika yi ma bakin ki linzami, ki bi formula wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bada, dan baki da inda za a fara samun tushen muguwar ɗabi'a kamar ta ɓangaren magana. Don girman Allah yan uwana mata, bakunan musu rika faɗin alkhairi, su rika fatan alkhairi. Kar mu manta Allah subhanahu wataala ya ce ana inda zanna abdi bi. In kana tsammanin Allah zai maka alkhairi zai maka, idan ka tama kanka tattalin sharri zaka samu shi zaka haɗe da shi, na billahi. Formula da manzon Allah ya bada sallallahu alaihi wasallam ta magana, kin santa na santa, da an hado kawo hadisin sai mu ida tare. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda duk ya imani da Allah da ranar lahira falyakul khairan, falyakul khairan, falyakul khairan. Mutum ya faɗa alkhairi ko kuma ya yi gom. Ko da yaushe ina tambaya, amma tun da yau ga taron da na san duk kowane sashe na Katsina an taho, tambaya ta a nan, don Allah kun taɓa ganin wadda dan bata faɗi ba ta mutu? O takan kamu da cuta hawan jini dan bata faɗi ba? O ciwon suga ke kama ka? Lahiya lau dan kayi shiru ba matsala ko? To me yasa ba mu yin shirin? Ko sharri ne sai mu ce sai mun tofas, sai ki ta tana aini sai da na amaye ta ciki na, ko ta bigi kawa ko ta bigi abin da ta ga dama ta ce ai duk wanda ya man kankara sai ne mashi na icce. Ba wurin arziki ba take magana, tana magana wurin abin tsiya. An mata kankara na abin tsiya, ita ta mai da na icce. Shi ko Allah subhanahu wataala cewa ya fa mani ita da alaikum fa atadu alaihi bi misli ma itada alaikum. Karshe aka ce da haƙuda an sa tsoron Allah an yi haƙuri da shi ya hima. Wanda dai ya maka mugun abu to ka dan yi mashi mugun abu kwatankwacin yanda ya maka. Da haka in ta zage ki sai ki maida mata irin wanda ta maki. Amma sai ki tadda musamman mu Katsinawa mu ji tsoron Allah, ba double ba triple zagi muke yi, triple zagi. Sai ki ji ta haihuwa yan uku na zagi gaba daya, wanda an ce ana ware raba zunubin zagi ne idan an maka maka daya ka maido biyu. Hatta kai in ana neman tambarin Katsina sai a ce da kaji rantsuwa ko zagi su ne. To gani ga ku yayana matasa, na kyala kawaye na ba sai na yi da su ba. Ku da kuke tasowa yanzu ku wanke wannan tambarin, a goge shi, a wanke shi tas, a cire shi daga jikin Katsinawa. Wane na zagi da yawan rantsuwa? Bangaren zagi mun san abin da manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, wanda duk ya zagi iyayen wani to ya tabbatar da cewa daidai yake da ya tada iyayen shi ya dinga zunduma masa zagi. Na haka dan wata ta zagi nata sai ki ce ke sai kin rama? O ku tai tare? Me yasa muke musun azabar Allah ne? Dan musu ne, gardama muke da azabar Allah. Da mun yadda akwai azabar Allah a wurin in kai zagi da ba mu ci gaba da yi ba. Nikan kwatanta cewa da za a ce a saka wanda kake ganin yayi mugun abin da sai ka rama, a saka shi daki a yayyawa wuta da fetur a sa mashi, zaka shiga? Zaka shiga? O azabar Allah ce ba a yadda za a tadda ta ba? Yawan rantsuwa ba Bahaushe ne kadai, musamman kuma in an iso Katsinan mu zaki tada duk abin da mutum zai waɗi sai yayi rantsuwa. Wanda kin ci tuwo? Wallahi tallahi na ci tuwo. To wa ke neman rantsuwa a nan wurin? Ina dan bebi yake? Wallahi tallahi tana gida. Ba ɗaya ba, rantsuwa ma ba a yin ɗaya, sai double. To manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wata'ala ya sabkan mashi da aya cewa wala tudi kullu halafin muhinun, kar ka bi dukkan mai yawan rantsuwa. Don me? Wulakantacce ne. Ashe in ka ga mai yawan rantsuwa tambarin wulakanci ke tare da shi. Jama'a mun gane da wannan? Allah ya taimake mu. Wamal ilmu illa al'amal. Duk abin da ka sani ba komai bane ilimin face sai ka aikata. Don haka Allah ya taimake mu rika tuna wannan aya, kan mu shiga cikin wulakantacci a duniya, mu tadda mu cikin taron wulakantacci in an je lahira ta hanyar yawan rantsuwa babu dalili. Jama'a mun gane? Allah ya kara mana tsoron shi. Muna magana baki, na haka bakin ki ya faɗi alkhairi ko kuma ya yi shiru, haka manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam. Musamman wannan guguwar ta siyasa mai kadawa a Najeriya,
kowa yana haihuwar labarin da ya ga dama ya faɗi ya tura ta abin da ake kira social media. Kawai wata danta ta dama mutane hankali, wata dan ta rikita mutane, wata dan a ce ta burge. To ki ji tsoron Allah, ki tsaya ma wannan formular da manzon Allah ya bada sallallahu alaihi wasallam ta cewa ni idan za ka faɗi ka faɗi alkhairi. Yana daga cikin abin da kika faɗa, abin da kika rubuta da ainihin script na ainihin faifan wayarki kika tura ma duniya, ki faɗi alkhairi. In ba haka ba ki yi gum ya hiye maki khairan a nan duniya da kuma idan an isa lahirai. Don haka kuma mu rika fata na alkhairi, mu rika fatan alkhairi ga al'umma ga baki daya, musamman mata muke mu'amala da 'ya'ya fiye da ubanninsu. Duk wata kalmar da kika san bata da kyau kar ki jefi ɗanki ko ɗiyarki ko ɗan waninki da shi. Sai ki ji wata ɗan ta burge ta zatai, amma in ta kalle shi zai ta dariya ta ce shakiyi. Wanzuri ila kalimati shakiyi, ma'anarta wanda ya rasa arziki a duniya ya je lahira ya tada ba shi da arzikin komai. Tintirin matsiyaci duniya da lahira shine shakiyi ya uwa. Haka ke fatan ya zama? Shi yasa ga sunan zaki gansu suna ta shaye-shaye da kashe-kashe da fadace-fadace tsirara kan hanya, kowa yana kallo saboda duk iyayensu sun la'ance su sun lalata su da bakunan su.